Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanku jama'a. So insha Allahu a wannan bidiyon za mu yi bidiyo ne akan waɗanda suka buɗe multiple account na Pulse. So a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za a yi ku yi verify ɗin account ɗinku gaba ɗaya waɗanda kuka buɗe multiple account. So kafin mu fara wannan bidiyon ka ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku yi liking wannan bidiyon, sannan ku mana comment da kuna buƙatan ƙarin bayani za ku iya mana comment, sannan kuna buƙatan bidiyo akan wani update kuma za ku iya mana magana a comment section. Insha Allah za mu duba sannan za mu maku magana. So kamin fara wannan bidiyon abinda za ku fara yi, ina neman alfarmanku shine ku danna min subscribing in ƙara tunatar da ku. So abu na farko da za ku yi shine za ku zo wajen nan wajen da kuka ga a rubuta wallet sama din nan, inda kuka ga a rubuta wallet. So za ku taba sama inda kuka ga an sa wallet 3 din nan, saboda na riga da na yi creating wallet guda uku. So kamar yadda kuke gani za ku taba, za ku ga ina da wallet 1, ina da wallet 2, ina da wallet 3. So abu na farko da za ku yi shine baran zo wajen wallet 2 dina kamar yadda kuke gani. So za ka koma cikin Phantom wallet, shi ma za ka yi creating wallet 1, za ka yi wallet 2, wallet 3, wallet 4, iya adadin account ɗin da kake amfani da shi za ka yi creating ɗin wallet. So bayan ka yi creating wallet haka nan sai ka koma cikin Pulse ɗinka. So kamar yadda kake gani za mu je cikin Pulse ɗin Telegram ɗinka kenan. Bayan ka koma cikin Pulse ɗinka, sannan akwai waɗanda suke samu issue wajen connecting ɗin wallet ɗinsu, za ga wallet ɗinsu bai connecting. So abinda za mu yi, bari mu fara da waɗanda suke connecting ɗin wallet ɗinsu yana ba su issue. So abu na farko da za su yi shine za su zo nan wajen settings, in sun shigo home za su zo nan settings inda kuka gani. Bayan sun shigo settings kamar yadda kuke gani a Telegram, sai ku zo nan chat setting inda kuka a rubuta chat setting, sai ku yi scrolling ƙasa kamar yadda kuke gani, sai ku zo wajen nan, za ku zo wannan in-app browser, za ku gani shi a haka. So sai ka taba shi haka, so sai ku koma baya. So insha Allah in ka yi connecting zai yi. So abu nan da za ku yi shine za ku koma Pulse din. In kun koma cikin Pulse ɗinku, bayan kun buɗe Phantom wallet, kun buɗe Solana, kun buɗe Ton wallet, kun yi adin wallet iya adadin account ɗin da ka buɗe na Pulse. So abinda za ka yi next shine za ku shiga cikin Pulse ɗinku ɗaya za ku ringa adin ɗin account ɗin, kuna yin verify ɗinsu. So bari mu fara ku gani. To ka kuma tara ku danna mana subscribing, sannan ku yi liking wannan bidiyon, sannan in kuna da tambaya za ku iya dropping a comment section. So abin na farko da za ku yi shine nan wajen ƙasa da kuka ga a rubuta visit our website, nan wajen za ku taɓa kamar yadda kuke gani. Za ku taɓa nan, sun ba ku dama ku yi choosing browser ɗin da kuke amfani da shi. So ni ina amfani da Chrome ne, kuma na yi recommending ɗin ku yi amfani da Chrome saboda yana da saurin aiki da. So kamar yadda kuke gani, za mu bashi ya buɗe mana, ya yi directing ɗinmu zuwa site ɗinsu. So kamar yadda kuke gani yana processing kamar yadda kuke yin verify yourself. So bayan ya buɗe zai nuno mana haka kamar yadda kuke gani. So za ku taɓa nan sama inda kuka gani, kun ga connect Ton wallet, connect Sol wallet. So abu na farko da za ku yi shine za ku fara connecting in Ton wallet ɗinku kamar yadda kuke gani. Za mu yi connecting in Ton wallet ɗinmu, za mu je Ton Keeper mu yi connecting ɗin shi. So za mu bar shi ya buɗe kamar yadda kuke gani yana loading. So ko account nawa gare ka za ka iya haka nan connect wallet, za ka iya connecting ɗinsu sai ka sa pin ko kuma ka yi verify ɗin shi da thumbprint ɗinka. So ko account nawa gare ka za ka iya wannan. So kamar yadda kuke gani, kun ga wallet ɗinmu na farko ta yi connecting. So za mu zo wajen Solana, shi ma insha Allah mu mai kamar yadda kuke gani. Za mu zo ma Sol wallet, connect Sol wallet ma'ana Solana kenan. So za mu taɓa wallet ɗinmu na biyu, shi ma za mu mai haka nan. So in kana da account ko guda nawa ne yanda kuka ga mun yi wannan a bidiyon nan, to haka nan za ka masu. So kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku yi liking wannan bidiyon, domin kowane update za mu ringa maku dropping update a wannan channel ɗin mai albarka.